Assalamu alaikum masu sauraronmu, CIMA ZAUNE, babi na 20. Idan masu sauraron ba su manta ba, matsaya inda Abba ba tare da tunanin komai ba ya miƙa hannu zai ɗaga ta. Ai tun da ta tsani ahalinku babu wanda zai ɗaga ta. Yanzu nan zan fito muku da asalin Usai jikar Dada, ta ce a zuciyarta, tana sakin wata ƙara ta yanke jiki ta faɗi. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Haka yin sa Abba ya dakata daga ƙoƙarin ɗaga Ikram da yake, shi kuma Siraj da yake can farkon shigowa falon bai sanya aka shi da yake tsoron Usai ɗin ba sai ga shi da sauri har yana haɗawa da gudu ya zo wajen hankali tashi. Ikram kuwa ai ganin Usai ta yi wannan ƙarar ta zube wanwar a ƙasa, ta kidime ta tashi zaune da kanta, tana tashi zaune ba ta yi wata ba, ta ruga da gudu ta bar wajen. Duk da santsin kokawa ɗin ƙafar ta yana kawo mata farmaki na neman faɗuwa. Amma a haka ta daddage ta zai tsakiyar falon tana mayar da numfashi tana zara ido kamar shege a rabon gado. Ita yanayin yadda Usai ɗin ta ne ya bata tsoro, musamman ƙarar da ta suke ya tabbatar mata cewa masu aljani ne suke haka. Suraj bai tsaya a ko'ina ba sai a gaban Usai da ta yi reren idanunta a rufe. Sai da ya zo gabanta ya ji wani tsoro ya masa daramikiya a 360 ya juya zai koma inda ya fito. Suraj daga ta mana murya Abba ta katse masa hanzari. Dam gabansa ya buga da ƙarfi. Babu yadda ya iya haka ya dawo gaban nata. Gabansa yana dukan uku duk abin da ake Usai tana jin su. Kuma ta ga lokacin da Ikram ta tashi a guje ta bar wajen. Yanayin yadda ta yi ya nuna ta tsorata. Hakan ya sa Usai ɗin ƙudurta wani abu a ranta. Lokacin da ta faɗi idanunta a buɗe a lokacin ne ta ga tashin Ikram amma yanzu kuma idanun a rufe. Hannu Suraj ya kai gabansa yana faɗuwa ganin zai taɓa wacce yake kallo a matsayin aljana. Yana sauke hannunsa a kanta ta zabura idanunta rufe ta ce, a dakata. Ai zaburar ta yi tun kafin ma ta ce a dakata. Suraj ya riga zuwa tsakiyar falon ya nufi kofa zai fice. Abba da ya jiya da niyyar masa magana amma maganar da Usai ɗin ta fara ya dakatar da shi. Daga yau ka a bari Ikram ta je wajen abinci. Kallon kallo aka fara tsakanin kowa. Bare Ikram jin an ambaci sunanta a bakin aljani kiri-kiri. Sai ta hauka da kai alamar ta ji maganar. Sai ta gane maganar ma kamar ba da ita ake ba. Ana yi da masu gidan ne. Ana ba su shawara ta wani fannin kuma umarni. Ummi kuwa nazarin maganar ta shiga yi a zuciyarta. Tabbas biri ya yi kama da mutum idan ba rami, babu abin da zai kawo maganar rami. Akwai dai kamshin gaskiya al'amarin. Shi ma Suraj ya so zargin wani abu, amma saboda an ce zato zunubi. Ko da ya kasance gaskiya shi yasa bai zargi komai ba. Amma in babu kamshin gaskiya me yasa ba a ce kowa ba sai ita? Akwai matsala ko? Ai kuwa babu mai barinta, Ruma ta katsewa kowa shirin, Ikram harara ta shiga aika mata. Amma Ruma ta taɓa baki tare da ƙarasawa ta zauna a kan dainin domin tuna ana kiran sallah. Ummi kuwa bata komai ba illa durgusa a gaban Usai ta shiga tofa mata ayatul kursiyu. Usai kuwa dama kamar jira take don gaba ɗaya hankalinta ya yi wajen Hassu. Gashi har an fara kiran sallan magariba. Atishawa ta shiga yi a jejjere inda Ummi ta shiga jira mata sannu. Tashi ta yi tana wani kalle-kalle ita ala dole bata san me yake faruwa ba. Abba maganin ta farfaɗo sai zana domin buɗe baki. Ikram kuwa askwana ta yi hanyar ɗakin da take. Gabanta yana faɗuwa tana ji a ranta ba don cimma burinta ya kata gidan nan ba. Da babu abin da zai hana ta tafiya a yau ba sai gobe ba. Amma duk da bata samu cikar burinta ba dole tafiya bata kama ta ba. Sai dai momenta ta yi kashin wani kuɗin ta karɓo mata wani maganin. Tunda dai da sauran rana aka ba. Wai ni kai Suraj da ka kama hanyar ofa ina za ka je za a sha ruwa? Abba ya jefa masa tambayar. A dama ba fita zan yi ba, ya ce yana nufar Dina ɗan a sanyaye. Har lokacin tsoron Usai yake don yana ganin ita ce aljanar kanta. Ba wai aljanu ne gare ta ba, tun daga wata can a waje ga wata a ciki. Tashi ki buɗe baki cewar Ummi tana kama hannunta ta taimaka mata ta tashi tsaye. Gida zan tafi, Dada ta ce kar na kai magariba, ta ce cikin sanyin murya. To amma tun da har kin kai magarbar ai sai ki buɗe bakin. Ai dama maganin kar a yi kar a fara. To amma tun da an riga an yi sai dai a kori gaba. Cewar Ummi. Kai ta karkaɗa ganin tana yar aiki ba za ta iya cin abinci da su a gidan ba. Bare ita wannan yayi Suraj ɗin baya burge ta ko kaɗan. Ummi ganin ta ƙi sai ta bika mata ruwan roba guda ɗaya. Karɓa ta juya ta fita. Suraj da za ta gifta ta kusa da shi sai da ya shiga jan subhanallahi. Kicin ta nufa ta sha ruwan da aka bata ta ɗauki kayayyakin da Umar ta zuba mata. Tana jin zuciyar ta fa yau tunda ta yi maganin 'yar iska wato Ikram. Hassu. Tun bayan da Suraj suka shige da mota take ta dakon jiran Usai, amma shiru wai ma ya ci shirwa. Har aka fara kiran sallar
bata ga fitowarta ba. Hakan ya sa ta ɗauko lemon roba guda ɗaya cikin wanda iya ta saka mata. Ta bude ta bismillah ta sha ruwan tare da yin addu'ar buɗe baki. Ta san sai dai idan wani abu ne ya tsayar da 'yar uwar tata, amma ta san ba za ta tafi ta bar ta ba. In dai ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ta gama shan lemo sai ga Usai riki-riki da ledoji. Harara Usai ta aika mata ta ce, sai yanzu kika ga damar fitowa, kin sai dai abincin nan da za mu kai da shi za su yi buɗe baki, amma kika yi zamanki. Hasu ta ce tana miƙewa da tsugunnan da take. Ke dai ai duka abin da mutum zai cikin duniyar nan babu mai sauƙi. Sauƙi sai na Allah, amma komai na rayuwa yana da ƙalubale. Usai ta ce tana kwashe komai ta faɗa wa 'yar uwar tata. Ita ma ta shiga bata labarin nata tsallake rijiyar da baya da tai. Wallahi suke aure shi, baki da hankali. Kin ga shi ajiya babba da shi. Yo abin da ba haramun bane ki auren ki abin ne. Banza Hasu ta mata da maganar da ta mata ta ce. Amma wannan Ikram ɗin an yi shegiya. Gwara da kika mata haka. Dama tun jiya na ga kanta a tsakar kai yake. Haka suka ringa hira a tsakaninsu har suka karasa gida. Da suka samu tsaya a kofar gida ta kama santa. Ko kuwa 'ya'yan nan a ina kuka tsaya? Kun sa gabana yana ta faɗuwa. Dada ta ce tana kallon su. Wani uzuri ne ya tsayar da mu. Haba tun da kuka san yauce ranar da kuka fara zuwa aikin nan, ai sai ku dawo akan kare, kar ku sa ciki na ya ɗuri ruwa. In zata in yankan kai ne suka tafi da ku. Allah ma ya kiyaye, ta ce tana yin gaba suka take mata baya suna dariya. Sallah suka fara yi sannan aka zauna ana cin kayan daɗin da kowa ya kawo. Saboda ganin kayan abincin da na kwalama shirgi guda, da yau ko abincin sadakar da ake kawowa bata karɓa ba. Yo ki ce na zama surukar ciyaman, cewar Dada tana jin kamar ta tashi ta taka rawa. Ni fa Dada ba auren su zan yi ba, Asce ce tana turo baki. Ke dallawa biya ki saki jiki, ki ci arziki ki bar shi anan. Wallahi idan kika saba da abincin birni ba za ki iya cin na ƙauye ba. Ni fa ba na son shi. To na ji 'yar bakin ciki. Na ba shi Usai. Dada ce don ganin an bar maganar, amma har ranta ta ji daɗin Hasu za ta yi aure a gidan Nera. Tun daga shi burinta bai cika ba, na 'yarta ta auri mai kuɗi, garin neman gira an rasa idanu. Wato garin neman auren mai arziki an auri talaka fitik, talakan maci ma zaune. Ita dai Amina bata ce komai ba saboda lamarin da ya fara shallake tunaninta. Kuma dai ba su da alamar tafiya tun daga shi wai har tana ba su tabbacin aure. Maimakon daga an sallace su tafi shine hallau shirin wani zaman suke, shi ma kuma ci ma zaunen mijin nata. Ganin yana samun abin afa a bakin Salati ya daina nuna ko a fuskacewar su tafi ɗin. Dan tashewar basira, wai da Dada ta zuba masa kayan buɗe baki, ya ga soyayyar doya da kwai, yana reto a jiki ga soyayyen nama. Buɗar bakinsa sai cewa to ke Amina ki dinga bin su mana kina aiki, sai kina kawo mana kayan daɗi abinmu. Harshensa ne da takaici ya sa ta ce, sai ka ce wacce bata san ciwon kanta ba, ina da aure kuma da ƙananan shekaru na in ki zuwa aiki wani waje, to haramun ne? In su da suka tafi karki min korafin bana ka miki abinci, tun daga shi can ana nuna miki hanyar samu kina rufe idanu. Ai kai Allah ya ɗora neman abinci ba ni ba. Tun da ni ba ni da abincin, ke ba sai ki nema ba? Sauran majazan da suke neman abincin finka suka yi, hannu ya ɗaga zai kaure ta da mari. Kar ma ka fara, ta ce tana miƙewa tsaye, ta fito daga ɗakin ta bar shi yana masifa. Ikram. Tunda ta shiga ɗakin jikinta yana karkarwa, ta kira mominta ta shiga labarta mata abin da yake faruwa. Ranta ya yi mugun ɓaci ganin samu da rashi, da an mata albishir mai daɗi cewa an zuba magani, amma yanzu kuma labarin ya sha bamban. 'Yar gidan uban waye, shin wane ne ubanta a garin Gumel? Momi ta ce cikin hargagi. 'Yar aiki ce fa Momi. 'Yar aiki fa, yanzu su a wannan gidan har 'yar aiki tana yin barna babu hukunci, har ta samu damar ta da aljanu tana ba da umarnin ki daina taɓa abincin gidan? To wallahi zan yi ƙasa-ƙasa da ita, da ni take zancen. Cewar Momin Ikram kamar ta yi kuka. Ba ma yawan kuɗin maganin bane damuwarta, samun maganin shine matsalar, don kuɗin ba matsalar ta bane. Suraj. Gaba ɗaya tun da ya fita daga falon sai ya ji tamkar an cire masa wani ɓangare na rabin cikinsa, sai ji ya komai na duniyar ya daina masa daɗi, duk da yana tsoronta, ganin ya ganta sau biyu, wata a waje wata a gida. Amma kuma hakan bai sa ya ji ya daina tausayinta ba. Ya ma kasa sukuni hatta buɗe bakin ma da ƙyar ya samu ya cuccusa. Usaina ya maimaita sunan a zuciyarsa lokacin da yake kwance lif a cikin bargo tamkar kyanwa. Tunaninta ya addabe shi yana shi sukuni. Kenan 'yan biyu ce? Ya ƙara jefa kansa tambayar. Yana nazarin da bai san iyakarsa ba. Saƙe-saƙen ne ya sa bacci ya ƙaurace masa ga wata yunwa da take addabar 'yan hanjin cikinsa. Kasancewar bai ci wani abinci ba. Sa'arsa ɗaya gobe sallah babu azumi.
Da tunanin Usai bacci mai nauyi ya awon gaba da shi sai ya tsinci kansa da yin mafarkinta. Suna zaune a wani lambu mai kyau da ya ƙayatu da 'ya'yan itatuwa suna zaune a ƙasan wata bishiya mai sanyi sai murmushi take masa. Da asuba ya farka da tunanin mafarkin ya tashi yana jinjina yadda yarinyar ƙauye ta masa kaka gida a zuciya. Yau ranar sallah ce kowa yana cikin farin ciki. Suraj da tun duku-duku ya yi wanka ya shirya cikin riga da wando da babbar riga farare. Ya sanya hula da agogo da takalmi. Sai ya zauna a falonsa akan kujera ya jingina yana kallon labulen da aka saka masa jiya. Ya yaba kyansa. Kallon ɗakin yake ko ina yana jin jikinsa babu ƙarfi. Bare ya share ya gyara gaba ɗaya zuciyarsa ta masa nauyi sai tunane-tunanen yake yi na Usai. Ya rasa dalili bayan shi bai taɓa ma jin yana son wata mace da sunan soyayya ba. Amma wannan ya rasa dalilin kamuwa da santa a ranar da ya fara tozali da ita. Har yana jin sosai kamar ma yana neman fin ƙarfin zuciyarsa. Ya yi nisa a cikin tunanin bai ankara da lokaci ya tafi ba sai ya ji kiran wayar. Abbansa na ya kira sa ya amsa ya ce yana jiransa su tafi idi. Alwala ya ɗoro ya ɗauki wayarsa da carbinsa na dannawa sai kuma sallaya ya fito ya rufe ƙofar. Jefa mukullin aljihunsa ya tafi. Yana taku cikin nutsuwa. A falon Ummi ya tarar da Abba da Ummi cikin shiga ta alfarma sai kuma Ruma da yanzu take saukowa daga sama. Gaishe da su ya Ruma kuma ta gaishe da shi. Suraj lafiyarka kuwa? Ka ga yadda duk ka fita hayyacinka? Ummi ta ce tana bin sa da kallo. Ko da asuba da muka je masallaci haka yake sanyi kalau kamar mara lafiya. Abba ya ce yana kallonta. Yaya ko zazzaɓi kake? Ruma ma ta faɗa. Jiya ne da tsakar dare na yi gudawa to sai nake jin jikina duk babu ƙarfi. Ya samu kansa da yin ƙarya a zuciyarsa kuma sai ya ce, ni kaina ban san dalili ba. Abu ɗaya na sani ta sace min zuciya. Ka sha magani? Ta tsaya kuma? Ummi ta jero masa tambayar. Ta tsaya. To ai lokaci yana tafiya ku tashi mu tafi karin makara. Abba tashi suka yi. Ummi ta ɗauki sabon hijabinta da yake a goge a ajiye akan hannun kujera ta saka. Ruma ta ɗauki sallayen suka fito. 'Yan gidan ma duk sun shirya suna shiga mota za a kai su masallaci. Da yake haka Abba yake ba da motar da ta shafi duk wani abu wanda za a yi wa ma'aikata zuwa asibiti ko idi da sauransu. Ruma da Ummi ne a baya sai Abba a gaba. Suraj yana tuƙa har yanzu ya kasa saita kansa. Idanuwansa har ji yake suna auna masa wani yaji saboda raɗaɗin son ganin abar ƙaunarsa Usai. Hassu da Usai. Tafa suke suna hira abinsu sun yi kwalliya da kayansu iri ɗaya. Amma daga cikin kayan da suka zo da su daga ƙauye ne. Kasancewar Dada ta ce wannan atamfofin da Ummi ta ba su sai an je ƙauye an yi ƙajo da su. A matsayin wanda surukinta mijin Amina ya bata. Bayan mijin Amina ko ɗan kwali bai bata ba. Bata san ma da niyyarsa shi ya more ta bane ya sace mata akuya. Allah da ikonsa sai ya ɗauki aljanar akuya tunda tana nan. Kafin su ƙarasa ƙofar gidan su Suraj suka tsaya daga can nesa. Labarin da Hassu take ba Usai na yadda Hajiya ta faɗi jiya a ɓangaren Alhaji ɗan iya. Da ta same su ita da iya. Ita ma tana faɗa mata yadda Ikram ta yi sufa. Sai gaba ɗaya abin ya ba su dariya tamkar dai ba su ba juna labarin jiya ba. Dariya suka yi ƙyalƙyaltawa suna tafawa. Suraj da yake driving dawarsu daga idi kenan cikin sa'a ya sauke idanuwansa a kansu. Kowace tana dariya haƙoranta a buɗe. Sosai ya shagala da kallonsa a zuciyarsa yana so ya gane wacce ta sace masa zuciya. Amma kamanninsu da haɗuwarsu wuri guda uwa uba kayan da suka saka iri ɗaya. Bai san ya wuce gate ɗin gidan nasu ba sai gashi su Ummi suna kallonsa cike da mamaki. Tunda ba su yi da shi zai kai su wani waje ba. Kuma shi bai ce musu zai je wani wuri ba. Yaya ka wuce gidan fa? Ruma ta ce tana ƙyalƙyalewa da dariya. Da sauri ya dawo hayyacinsa ganin ya saka gabansa kawai yana tafiya. Ya ma manta da cewa anguwarsa yake bare ya tuna a layin gidan nasu yake. Har ya shirya gidan bai sani ba, don shi yanzu ba ma a duniyar yake ba. Ya yi nisa da nutso a kogin tunanin kallon yaran 'yan mata guda biyu. Wanda ba soya masa shigar sauri ba da kallon ƙananan yara zai musu, amma yanzu baya ganin ƙanƙantarsu. Na'am, la'e ban lura ba, ya ce cikin wayan cewa. Yana yin kwana Ummi da Abba ko mamaki ya hana su magana. Saboda yanzu abin nasa ya wuce gona da iri. Sun fara zargin akwai wani abu da yake damunsa a zuciyarsa wanda ya ƙi faɗa. Amma suna ganin in ta yi tsami sa ji. Karya kan motar ya yi sannan duk cikin motar babu wanda ya lura da su Usai ɗin. Su masu Usai da suka haɗa kai suna magana suna dariya ba su lura da motar ba. Saboda ma daga ɗan can nesa suke da su. Shi kuma kogon a tunaninsa shi kaɗai suke yi wa gizo. Haka yawan aka buɗe masa get ya danna hancin motar cikin gida. A nan suka ga motar da 'yan aikin gidan suka tafi idi a har sun dawo.
Yana yin fakin suka fita, Ruma riƙe da sallayoyi. Suraj kuwa gaba ɗaya hankalinsa yana waje, bai lura da Ummi da take ƙare masa kallo ba. Tana son gane asalin abin da yake damunsa, amma ta kasa fahimtar komai. Hakan yasa ta juya ta bi bayan Abba da ya nufi ɓangarensa. Shi kuma Suraj tsayawa ya yi a gate ɗin. Yana jiran ya ga ko za su shigo, amma shiru-shiru babu alamarsu. Yana jin mai gadi yana tambayar su ko mantuwa ya yi, amma ya ba bango ajiyarsa. Shi kuma sai ya ja bakinsa ya shiru saboda sanin halin Suraj ɗin. Ganin ba su shigo ba sai ya tafi ɓangarensa ya kwanta. Wai kuwa ka lura da halin da yaron nan yake ciki kuwa? Ummi ta tambayi Abba lokacin tana linke masa babbar rigar da ya cire. Kam na lura, amma ba wata babbar damuwa ba ce ba. Da alama dai kamar ya faɗa komar so ne, so kuma? So, kamar haka na so fahimta, ya faɗa ya faɗa soyayya. Suraj ɗin anya kuwa? Kana ganin yadda yarinyar na Ikram take haukarta a kansa amma baya kula ta ma? Wataƙila ya haɗu da wacce yake ra'ayinta ne. To Allah ya sa hasashenka ya zama gaskiya, amma kowace ce wannan ta ciri tuta. Ummi ta ce tana murmushin sanin miskilanci na Suraj. Yana ma nuna 'yan mata ba su dame shi ba. A ƙofar gida suka yi sallama, Hasu ta wuce, Usai tana ɗaga mata hannu. Sai da ta ga ta ɗan yi nisa ta tura gate ɗin ta shigo. Yau 'yan iskan ne a kanta, hakan ya sa ko kallon mai gadi ba ta yi ba, bare har ta gaishe shi. Shi ma bai tanka mata ba ta shige. Da Ummi ta fara cin karo a ƙofar ɓangarenta tana waya. Bayan ta gama ta gaishe da ita ta amsa cike da kulawa. Tana tambayar ta Dada da kuma sun yi sallah lafiya? Amsa mata ta yi. Daga nan Ummi ta bata umarnin akan ta je ta kwashe kayan kan dining ɗin da aka gama karyawa. Tana shigowa ta ga Ikram tana Safa da Marwa. Ganin shigowar Usai ta dakata da Safa da Marwa, ta jiyo tamkar wata kububuwa ta shiga aika wa Usai wata muguwar harara saboda da haushinta ta kwana na ɓata mata aiki da ta yi, musamman ma da mominta ta ƙara ziga ta suka yi waya. Haushinta ɗaya da Usai ɗin ta ce wai kar ta ƙara zuwa wajen abinci. Hakan yana nuni kenan ta karya mata kowanne lagon buri. Usai dai kallo ɗaya ta mata tana sakin guntun murmushi. A zahiri ta yi murmushi ne don ta kular da Ikram ɗin, a baɗini kuma haushinta ne ya turnuƙe ta, shi yasa ta yi murmushi mai ciwon rai. Bata tanka mata ba, ta nufi daina ɗin ta fara jidar kwanukan, ta ɗauko wanda za ta iya ta fita. Za ta fice sai da ta je tsakiyar falon. Ke yarinyar nan? Ikram ta ƙwara mata kira. Yarinya tana bayan uwarta ta faɗa ko kallon inda Ikram take ba ta yi ba, ta juya ta fice daga falon. Wani haushi ne ya turnuƙe Ikram, wayar ita yarinyar kucaka 'yar aiki za ta faɗa magana. Ta wofantar da maganarta ta tafi ta bar ta a wurin, wato ga mahaukaciya ko? Sai kuwa tana fita ta kai kayanta ta dawo domin ɗaukan wasu. Sai ta tarar da Ikram ta da tsakiyar falon tana wani huci kamar kububuwa. Bata koyaushe ta kallo ba, ta wuce domin yin abin da yake gabanta. Wannan ya ƙara ƙular da Ikram ɗin. Ke? Babu ke a wajen nan, sunana Usaina. Ana kirana da Usai, ta ce cikin halin ko in kula. Ikram tana shirin zuwa ta makure Usai, ta koya mata hankali saboda mominta ta ce mutum mai aljanu in ana tsoronsa ya fi iskanci. Amma shigowar Ummi falon da kuma sakowar Ruma daga sama shi ya hana ta aikata ƙudurinta. Yayi Usai ga rigarki, ko an bashi kace ba kyana. Ruma da ta sauko daga sama riƙe da doguwar riga a baya ta ce tana cika falon da karaɗi. Dama dokar Ummi ce, duk wanda ya girme ta, yaya ko anti, kuma sai jinin ta haɗu da Usai tun da ta ganta. Inye, Usai ‘yar da za ta raƙashe da kayan ‘yan gayu. Usai ta ce tana ƙyalƙyalewa da dariya saboda ta ji mugun daɗin ganin rigar. Dan tun da suka fito daga gidan suke ganin ‘yan mata masu dawa daga idi suna sakawa. Tamkar ma wanda aka sanya gasa saboda yana kowa yake saka tasa mai samfuri daban-daban. Ruma ta suka shiga juyi cike da murna. Ita Usai ta mamanta da Ummi tana yin haka ne saboda ta cusa wa Ikram haushi. Sake ta saukar ki ballata, murya Ummi ta katse su. Murmushi ne fal fuskar Usai. Ummi na gode sosai, Allah ya saka da mafificin alkhairi, ya ƙara girma ya raya zuri'a. Duk wani mai binki ko bin zuri'a ki da mugun abu, Allah ya kare ku. Mugun ji mugun gani, Allah ya muku tsari da shi. Makiyanku fadawanku, ta ce lokacin da ta durƙusa har ƙasa tana mata godiya. Amin ya rufe Usaina, wannan addu'ar take ai ta fi komai, cewar Ummi cikin farin ciki tana yaba da hankalin yarinyar. Ikram sosai ta shaƙa ganin gidan nasu sun ɗauki masu aiki da muhimmanci. Bayan tana ji aka ce an ba su atamfofi gashi wai har da dogayen riguna. Wai har da motar kai su idi ko asibiti dole suke ɗaga kai. Wai ni yarinyar nan ko dai ta san ƙudirina ne
Na ji tana ta wata addu'a, Ikram ta ce a zuciyarta. Sauran kwanukan ta ɗauka, Ruma ta bi ta da doguwar rigar. Ummi na abinci na, Ikram ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta faɗa, tana wani yatsuna irin na marasa kunya da rashin tarbiyyar nan. Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace 'ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zinduma mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filan da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata 'ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta lambar wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga Amerika, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah, idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike bukata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike bukata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.